Malam Abashe wani ɗan kacare ne a kasuwar Garare ya bayyana dalilan wannan matsalar ta hauhawan farashin cimaka. Kamar faduwar damana wani wuri an samu wani wuri ba a samu ba, inda ba a samu ba inda za ka yi musu sai an hau mota an kai, kuma bayan haka kai maka ɗaure 'yan riba ka. Kuma matasan mu a yanzu da lokaci ya yi bisu tsayawa a nemi noman nan ko da damana ta yi, su sun yarda da tahiya wurin zinaran kenan kakan ma in yayi su suna saye makiyaya na saye, kenan kowa so yake saya ya zai abinci a samu sauki. Hatta dai 'yan kasuwa da ke kai kawo tsakanin ƙasashe makwabta don sayo abinci sun soma kokawa, inda suke cewa tsakanin Nijar da Najeriya a wannan makon komai ya sauya kamar yadda Hussaini Ibrahim ya bayyana. In dai ka hito da abinci ko garin rogo ko ta masara ko ni abinci dai wanda za a hitowa sai dai taɓa ne hanya ko da mashin su ganka da shi daga nan suke sauke shi. Sauran kayayyaki suna bari ana bada kuɗi a wuce da su, amma abinci ba kuɗin da za ka bada in dai abinci ne. Ahmadu Arzika na cikin masu ƙaramin ƙarfi a Maraɗi, to ko yaya rayuwa take a yanzu? Ba karuwa ba ne suka yi sun linka buhun shinkawa kaga ya linka kuɗin shi tunda wanda ake sai da jika bakwai da rabi yanzu ya kai jika 15-16 ai ya linka. Buhun masara abin da yake jika 16-15 wajen jika 30 yanke yanzu ai kaga ya linka. Nafisa Lawali wacce ke da marayu 6 ta ce da kyar suke samun na garin rogo a yanzu. To kuma ɗiya maza suna kuka da tsadar rayuwa kuma mu muna kuka da ita. Ɗiya na 6 da ina sayan buhun shinkafa jikka 11 tunda marayu ne ga hannuna. Abu ya kan kilan ma ta gagare ni in sayi. Kilo jikka ba 20, 170 wani bi sai in tashi ma ba ni da su na kari. Yanzu rabin kilan ba saiwa in na samu kuɗi in sai ɗan garin rogo na ɗan kwanko in ɗata ma ɗiya. Wata rana ma ba ta samuwa. Yayin da ake tunkarar azumin watan Ramadan, Yusufu Yahaya na ganin gwamnati ta gaggauta taimakawa talakawa lura da halin lahaulan da suke ciki. Saboda magana saidawa ana iya hiddo abinci yan katar sa sai. Ko ba kar kuɗin yan katar na ai ba kuɗi ka so su zo saida. Amma in aka diba mutanen da ke da bukata wanda an tabbatar da bukatar ci gare su sai a ba su abinci kyauta. Masana tattalin arziki irin su Dr. Nuhu Salifu Jangwarzo ya ce akwai dalilin hauhawan farashin kayan da ake fama da shi a wannan lokaci. Al'amari ya zama ba mu ke yin su ba, sai mun so su bisa kasuwar duniya. To kuma kasuwar duniya ta rikice, sun yi karamci, kenan dole ne farashin su ya karu. Yanzu ka ɗauki jamhuriyar Nijar da Najeriya, inda an kai noma a kudancin Nijar, arewacin Najeriya, wanda yake ciyar da al'umma da yawa. Ta'addanci da an ka ɗauko wanda ya hana mutane noma, to ya sa wato abinci ya yi karamci, kenan tun da abinci ya karamci dole ne darashi ta karu, farashi ya hauhawa. Yannan da karuwar kuɗin man fetur tun da ya karu dole ne kaya wato farashin kaya ya karu, to yannan abu na ƙarshe faɗuwa darajar kuɗi na ƙasa. Rashin ƙarawa ma'aikata albashi daga gwamnati balle su rage raɗaɗin wannan yanayi na hauhawan farashin kayayyakin masarufi na ƙara ta'azzara lamarin. Ka misali Lagos, Arafai Hausa.